Halima, tafiyar kenan? Kike ce min a waya baki a gari. Dama ɗazu na dawo, shine nake shirin na kira ka. To gashi Allah ya kawo ni. Yayarki bai gaya miki cewa ba in turo wakilai na ba, kuma na turo su, amma ya koro su. Na shiga uku. Yaushe? Kinga Halima, ba na son yaudara. An gaya min komai Malam Hassan zaki aura. Haka ne. Ni hakan ne ma yasa nake ta faɗa maka cewa na yi tafiya saboda ina kunyar haɗuwa da kai. Halima, wannan ba dalili ba ne. Ke fa ba yarinya karama ba ce. Kina da zabi da abin da zaki aura. Ko ba haka ba ne? Dai maganar gaskiya yayana ya faɗa min babu wanda aka sani naka a garin nan kuma ba wanda ya taɓa zuwa ya ce shi ɗan uwanka ne. Saboda haka in je duk abin da ya faru da ni shi ba ruwansa. Au, ta aka suka zugo ki? Babu maganar ziga a nan. Ka duba abin da ya faru da ni akan Ayuba. Yayyena ba abin da basu gaya mun ba. Amma ban ji ba, ni gaskiya ba na son abin da ya faru da ni a baya a ce yanzu ma ya ƙara faruwa da ni. Gaskiya ka yi haƙuri ɗanta. To Halima, babu damuwa. Amma ina so in sanar da ke, ina da dangi, kuma akwai asalin dangina. Kuma duk garin nan sai na kawo musu dangina sai sun gani. Wannan kenan, wannan alkawari ne.